Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim. Mugun kulli kashi na 29. Aname, in haifo zabiya irin Baharu, ba da ni ba gada a makwantai. To sai kin zo ina jiranki. Kwana biyu sai ga mai asusun shari. Haba Lubna. Ashe ba ki da wayo? Ke gaskiya ban taɓa sanin rakiyar mata kika yi a duniya ba. Ai idan kika yi haka, tabbas kin cika a naɗa ki sarautar wawaye. Ai wannan cikin shine kadararki, ta kan shi za ki yi gadarar dukiyar Bahari ta kice, kuma kowa ya san ɗanki shine mai gado. Ina tunaninki ya tafi, da har kika kasa hango hakan. Lubna ta yi galo da baki tana kallon mai asusun sharri. Tabbas wannan magana ita ce gaskiya. Ta haka ne ma za ta nuna wa Hauwa iyakarta, musamman akan 'ya'yan da ta riga ta san iyayensu. Da sauri ta rungume mai asusun shari. Gaskiyar ki gawata. Zan kankane komai na Baharu in kuma kashe shi da hujjar cin gadon ɗana ko ɗiyata. Sannan in kuma bankaɗo sirrin Hauwa akan 'ya'yan da ta kawo ba na Baharun ba ne. To kin san da haka ma me kike ji, me kika tsaya kina ikirarin zubar da ciki? Ke fi wani sa'in gaki a fuskarki kamar wayayya, amma ki wani irin hali gare ki, ko a ƙauye suka kika taso ai sai haka. Da haka suka tattauna, wanda suka yi komai akan kunnen Hauwa kullum majadar, ba tare da sun san ta ji su ɗin ba. Don ko da ta ji zuwan mai asusun shari, ta san da akwai wani ƙullin da za su ƙulla. Sai gashi kuma ta jiyo abin da ya gigita mata lissafi. Lallai Buna ta zarta ta shari tunda har take da burin kashe Baharu. Akasin ita da take masifar san shi da kishinsa. Bar sanya za ta riski kanta ba, ranar da za ta wayi gari ta gawar Bahari a gabanta. Don haka da sauri ta kauce ta koma ɗaki da san lalubo abin yi. Daga ƙarshe dai ta yi shahadar zuwa gurin mai arna, komai ta fanjama. Washe gari ta yi shiri har ta fice daga gidan. Ba ta ga Baharu ba, bare Lubna da ke naɗa a gado wai ita laulayi take yi. Kai tsaye ta nufi garin Bidda a dajin shaidanu. Gidan mai arna tana shiga mai arna ya daka mata tsawa. Kar ki sake ki shiga sunan, ki juya ki koma. Don ko kin yi mana laifi ba kuma za mu taɓa yafe miki ba, sai kin yarda da sharaɗinmu. Ta zube a gaban mai arna tana faɗin, na yarda zan bi abin da ka ce mai arna, na yi laifi na kuma karɓi laifina. Mai arna ya ce, sharaɗinmu shi ne, jinin ɗanki Umar Faruk muke so, in za ki ba da shi, to za a sabunta miki aiki mai wuta. Kai sai ta ce, na ba da shi mai arna, in dai za a sabunta mini aiki, wallahi na sadaukar da shi, ko su duka kake so ma zan sadaukar da su, saboda ko an taso ni a gabana kura baya na siyaki. Kin wanke laifinki tunda kin ba da jinin ɗanki, don haka za mu share miki hawaye, daga yau kin daina kuka, in ji mai arna. Farin ciki ya mamaye ta, wanda ta daɗe ba ta yi irin shi ba. Da haka aka haɗo mata kayan shiri masu zafin gaske, tare da albashir ɗin ragayarta za ta riga ta isa gida. Don matsiyacin farin ciki ta baro gidan mai arna, ta dawo gida inda ta iske kukan Sajida da Hanif akan mutuwar kaninsu Umar Faruk. Mummy, ina kika ji har Umar ya yi ta aman jini, babu wanda ya kai shi asibiti har ya mutu. Cewar babban sa Hanif. Ta tarero gawar Umar wanda duk jikin shi ya ɓaci da jini da ya yi ta amayarwa. Tausayin yaron ya kama ta, sai dai a gefe ɗaya ta fi buƙatar mutuwar shi, matuƙar za a sabunta mata makaman da za ta yaƙi Lubna da mai asusun shari. Kukan Sajida ya tsananta saboda rashin ɗan uwanta. Lubna da ke tsaka da barcinta, kukan ya tashe ta. Ta fito da nufin saukewa Sajidar kwandon masifar hana ta baccin da ta yi. Ta yi arba da Hauwa rungume da gawar Umar, ba tare da ta san kafafun Hauwar sun koma aiki ba. Lubna ta daka mata tsawa, ke, uban me kike wa kuka? To babu dalilin da Agwala zai zo ya takura wa uwar ɗan masu gida. Uwarki ma alfarma aka yi mata, take zaune bare kuɗiyan da ba su da tsarki. Sajida da Hanif suka bi ta da ido,
ba tare da sun tanka ba. Yayin da Hauwa ta dube ta, mun gode da alfarmar da kika yi mana, uwar 'ya'ya, sai dai ki yi haƙuri, har ki haifi ɗan kafin ki fara kiran waɗansu agola. Lubna ta kalkale da dariya ta ce, a haihuwa kamar da ƙasa, in ji mai ciwon ido. Ƙarya dai ta kusa ƙarewa, daga kan keken guragu kuma sai kushewa. Hauwa ta kira wayar Baharu ta sanar da shi mutuwar Umar. Kafin magariba tuni aka sada Umar da kushewar shi. Mamaki ya kashe Lubna ganin Hauwa tana taka kafarta. Me ke faruwa ne? Ta yi maza ta kira mai asusun shari ta sanar da ita. Hauwa fa ta miƙe kafarta. Da sauri mai asusun shari ta bazamo ta ce, Lubna, karfa kwabar mu ta yi ruwa. Na rantse da Allah matar can, in ta dawo bisa doka da oda mun shiga uku. Lubna ta yi tsaye da ranta tana tunani kafin ta ce, anya, mutuwar ɗanta bai da alaƙa da waibuwar Hauwa ba? Me yasa kika ce haka? In ji mai asusun shari. Saboda ban ga alamar damuwa a ita ba. Kwata-kwata ban ga alamar ta damu ba. To kuma dai meye ne ita ta jiyo? Ni kam a shirye nake tsaf, don haka mu je zuwa. Ai tafiya maganin gari mai nisa. Da haka suka naɗe tabarmar majalisar. Kwana 5 da rasuwar Umar, Hauwa kullum wazirin ta soma buɗe wuta akan aikinta akan Lubna. A wannan karan ba ta ji za ta yi wa Lubnar da sauƙi, sai ta gane ta taɓo abin da ya fi ƙarfinta. Don haka ta yi nufin gwada mata ƙeta. Barci ya kwashe kawai sai ji ta yi wani abu mai shegen zafi yana bin cikinta. Da sauri ta bude idanta inda ta yi arba da Hauwa kullum tana zuba mata wani abu akan cikin. A take cikinta ya ruɗe domin mahaukacin ciwo. A ruɗe ta ƙwalla ƙara mai tsanani. Hauwa ta ƙyalƙyale da dariya. Ke da haihuwa sai dai a lahira. Wannan cikin kuma sai dai ki ƙare rayuwarki da shi. Ba dai ki haife shi ba. Sai dai a lahira, ba dai a duniya ba. In kuma kin musa, to ki haihu mu gani. Ciwo ke ma yanzu kika fara. Ke da lafiya har a bushi ƙaho, har a busa ƙaho. Idan kuma kina jin ke ma kin kai, to ina da yadda zan yi da ke, ki koma ƙarshen abin tausayi. Ai har yau, har kuma gobe, wallahi na fi ƙarfin kishiya. Ina nan kuma kan bakana. Na cewar, da kishiyar gida, gwara ta waje, da a ce kin tsaya a karuwar Baharu, to da sai mu daɗe muna gaisawa. Amma tun da ta haka kika kutso, kika sako kanki, sai in ce, ina yi miki mugun albishir ɗin, har gaban abada, na fi ƙarfin ki kishiya da ni, ko ki gogayya da ni akan komai, don haka sai in ce ki haihu mu gani. Ta fice ta bar Lubna cikin azababban ciwon ciki, wanda ya kai ta ga kwanciya a asibiti. Sai dai babu sauƙi, sai fa mun banka mata ƙarin ruwa ake da magunguna, amma maganar sauƙi babu ita. Takaicinta ɗaya ta yadda aka shammace ta, har aka yi nasarar dasa mata ciwon ciki. Ba ta fatan ta dawwama da ciwon, kamar yadda Hauwa ta yi mata albishir. Ta so ta haife cikinta, ko don ta zare gamar dukiyar Baharu, akan ita ce uwar ɗan shi. Sai gashi an kashe ta daga tsaye. A asibiti aka riƙe ta da fatan ta warke daga ciwon cikinta, inda ta matsi ta koma gida, ta gwada nata dabarar. Sai dai bata samu sun sallame ta ba. Mai asusun shari ta iso gidan da son ta ji abin da ke zuwa yana dawowa, inda suka yi katibus da Hauwa. A'a, marhabin da masu aikin shari, aiko kamar kin san ina neman ki. A'a don Allah ki daina nema na, saboda ni ba ni da kes da ke. Ni ku nake da kes da ke. Ai kuskuren ki kenan da kika shiga faɗan da ba naki ba. Sai da na faɗa miki, ni ba na faɗa da kowa face kishiya. Sai da na fidda ki kika maido da kanki ciki. Sai kuma yanzu, da tusa ta kurewa budari, za ki ce ba ni da kes da ke? Mai asusun shari ta soma raba ido tamkar ɓera ya faɗa ruwa. Hauwa ta watsa mata abin a ido, inda mai asusun shari ta ji tamkar wuta aka watsa mata. Da sauri ta soma murza idon, sai dai mai wani duhu ya bakunci idon nata. Ya mamaye ta, ta daina ganin komai sai duhu. Hauwa ta kyalkyale da dariya. Haka shine sakamakon shigowa a cikin abin da bai shafe ki ba.
Kin ga kenan? Na raba muku aiki, ke da ƙawarki. Ke kin makance ita kuma ciwo ya soma sarƙarta. Kin ga kenan ɗaya bai ta da ɗaya, bari har ya yi wa ɗaya kiɗima ko ɗaukar fansa a kaina. Kin ga ke ma maganata ta fito, ta har abada na sha gabanku ba kuma za ku taɓa iske ni ba. Don haka zo in so mai miki jagorar fidda ke a gidana kafin in fiddo ƙawarki. Ta ji hannu mai asusun shari ta fidda ta waje. To a gaida asusun shari, sai kuma gani na biyu, ta ƙyalƙyale da dariya kafin ta maido ƙyauren. Da haka mai asusun shari ta isa gida da tambaya. Wannan kenan. Ba ta yi ko kwana 7 ba a gidan kasan, inda shugaban gandirobin ya zama saurayinta a can wani zamani. Don haka shi ya tsaya mata, ko in ce shi ya fiddo ta taɓa rauniyar hanya bayan ya ɓata wasu kuɗi da alƙawarin za ta iske shi a gidan shaƙatawar shi. Da haka ta fice daga garin Legas don saka abinci ko mata gidan Jabir. Aiko ta yi nasara aka samo mata cikakken adireshin gidan. Sai da ta nutsu kafin ta san inda shirin nata zai fara. Don haka ta gama tsari yadda za ta gabatar da mugun kullinta a karo na biyu. Tsofaffin kaya ta samu ta saka. Ta zuba sauran nata a buhun bakko. Kallo ɗaya za ka yi mata, ka ga ba ƙauyiya. Don haka sai ta tunkari gidan kanta tsaye. Ta rangaɗa sallama inda Haidar ya zo ya buɗe mata ƙyauren. Ta dube shi sai ya tuno mata da nata ɗan da ta kai ajiya gidan marayu. Hindu ta fito don ta ga mai yin sallamar, inda ta yi arba da wata bakuwa ba ƙauyiya. Salma ta dubi Hindu cikin jin haushin auren Jabir da ta yi, har ta samu fadar da ita ba ta samu ba. Sanninki da zuwa, shigo mana, in ji Hindu. Salma ta zube ƙasa tana gaida Hindu, suka gaisa bayan Hindun ta kawo mata ruwa. Sai dai ban fa gane ki ba, daga ina? Gaskiya ba ki san ni ba, dama kin san halin rayuwa, shi yasa na zo ki taimaka min da ko wankin kayan yaranki ne in rinƙa yi miki kina biya na, ko wani aikin saboda in samu abin da zan dinga kai wa iyayena su ci abinci. Don Allah don Annabi ki taimaka mana, wallahi muna cikin halin rayuwa, ta faɗa tana hawaye a idanta. Tausayinta ya kama Hindu har ta ji tana son taimakonta, duk da ba ta da ra'ayin 'yar aiki saboda kar a kalle mata miji. Bayan haka ma ga yadda mutanen duniyar suka zama, da ta yi nufin taimaka mata da 'yan kuɗi, sai ta ga ɗaukar ta aikin shi zai fi, ko ba komai duk wata za ta dinga karɓa albashinta tana yi wa iyayenta hidima. Tausayin iyayenta da ta lura tana yi shi ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa wajen taimaka mata. To zan taimaka miki insha Allahu. Yaya sunanki ne? Ta tambaye ta. Sunana Salamatu. To, Salamatu insha Allahu zan taimaka miki tunda har kina tausayin iyayenki. Don haka za ki riƙa yi min shara da wanke-wanke sai abin da ba za a rasa ba. Sai dai gaskiya ina da sharaɗi. Idan za ki iya. Ba na so ana kallon min miji saboda ina da kishi. Don haka idan ya zo hutun ƙarshen mako, na so ke miki aikin komai, ki yi zamanki a ɗaki. Kar ki fito har. Idan kuma ya shigo kina waje, to ki yi maza ki shiga ɗakinki. Dalilin ina da kishi ya hana ni neman 'yar aiki. Ke ɗin ma tausayi ne jigon ɗaukar ki. In ban da haka, to da ba ni da dalilin da zan gayyato wata mace gidana. Ina fatan kin fahimce ni. Wani mahaukacin kishi ya soki zuciyar Salma, da ta kira kanta da suna Salamatu, amma dai ta matse. La, babu komai. Ai Hajiya duk yadda kika ce hakan za a yi. Yauwa Salamatu, ashe kina ganewa. Ba wai ban yarda da kaina ga mijina ba ne, a'a. Ban dai so in ga ya dubi wata mace koda da kuskuren kallo ne. Ni kaɗai nake so ya yi ta so har ƙarshen rayuwar shi. Na kuma yi sa'a ya karɓi hakan. Don haka ke ma ki taya ni bin dokar da na kafa miki don kaucewa ganin mijina. Tuni zuciyar Salma ta soma hawaye, amma dai ta basar, saboda ta san akwai tarkon da ta ɗana. Ta amsa wa Hindun da duk yadda ta ci haka za a yi. Hindu ta kai ta ɗakin da za ta zauna.
wanda ke can bayan ɗakunansu. Ta zuba mata abinci tare da ba ta wasu kaya cikin nata saboda ta ga nata sun sha jiki. Ta yi godiya sosai. Sai ya zama ita kanta Salmar ta fi son zaman ɓoye kanta a ɗakin, don ko babu komai hakan zai sirranta ta a kan ganin Jabir ɗin, wanda ba za ta taɓa sanya ganta ba a gidan shi ba tare da ta aiwatar da abin da ya kawo ta gidan shi ba. Don haka sai ya zamo da ta gama aikinta za ta dawo ɗaki ta yi zamanta. Sai hakan yi wa Hindu daɗi, ta kuma gane lallai Salamatu mai biyayya ce da ɗaukar maganar da aka faɗa mata. Tun su Mimi da Haidar ba sa shiga sabgarta, har ta jawo su jikinta suka shiga har ɗakinta. Sai ta ji tsanar yaran fiye da zato, musamman idan ta ga irin kulawar da suke samu. Ita ko nata ɗan yana can gidan marayu, alhalin ga Daula nan a gidan uban shi. Sai dai ta yi ƙofa, da sannu zan ɗauki fansa. Ranar Juma'a da yamma Jabir ya iso gida daga Legas. Mimi da Haidar suka makale shi suna ta murna. Ta dube shi. Dadi, ka san abin da Momi ta ce mana ni da yaya Haidar? Ya ce, a'a. Mimi sai kin faɗa. Me Momin ta ce muku? Ke da yayan? Wai cewa ta yi mu ji tsoron Allah, komai za mu yi to Allah yana kallon mu. Ni kuma sai na yi shigewa ta bayan ƙyaure na ce mata, nan dai Allah baya gani na. Suka kyalkyale da dariya su duka. Kai, lallai kuruciya dangin hauka, cewar Hindu. Wai dadi ko ina muka shiga Allah yana kallon mu? Cewar Mimi. Kwarai ko Mimi, duk inda kuka shiga Allah yana kallon ku. Momi gaskiya ta faɗa muku, ku bar kokwanto akan duk abin da za ta faɗa muku, saboda ba ta yin ƙarya. Ko kin taɓa ganin ta yi ƙarya? Ta kada kanta alamar a'a. Da haka ya zube musu tsarabar da ya taho musu da ita. Haidar ya ce, Dadi, ka ga wata anti da ta zo har Momi ta ba ta? Wace ce Haidar? Wata anti ce tana can ɗakin baya. Jabir ya dubi Hindu. Wace ce ta zo? ‘Yar aiki ce na ɗauka. Ta faɗa tana duban idon shi don ta ga yaya zai ɗauki maganar. Ya maimaita ‘yar aiki. ‘Yar aiki? Ke ce kika ɗauki ‘yar aiki? Hindu. Ka yi haƙuri, na yi gaban kaina ban nemi shawararka ba. Tausayi ta bani matuƙa gaya, saboda ta sanar da ni suna cikin matsanancin rayuwa. Da zan ba ta kuɗi, sai na ga da a baka kifi gwara a nuna maka yadda za ka kama kifin. Don haka na ɗauke ta aiki ba tare da na yi shawara da kai ba, amma idan kana ganin ba ra'ayinka ba ne, sai a sallame ta. A'a, kar ki sallame ta, saboda ai taimako kika yi. Kuma ma, ainihin tuntuni nake so in samu wadda za ta rage miki ayyukan gida. Kika ce a'a, saboda abin kishi. Ya faɗa yana murmushi. Tunda kuma kin yi haka, ai shi kenan. Kamar nawa kike son a biya ta? Ta ce, da dai 5,000 nake so a biya ta a wata, ko bai yi ba? Yayi, sai dai ki ƙara mata 5 ya zama 10,000 mana. To an gama mai husband. Ta faɗa, kanta a kafaɗar shi. Ya riko ta yana kallon tsakiyar idanta. Lalle kina jin wani abu. Na me fa? Ta tambaya. Amsa kike so? Ta daga girarta. To za ki samu amsarki, amma bari yara na su yi barci. Ta gabatar mishi da abinci. Ya dube ta. Ina fatan dai kai kika girka abincin nan da kanki. Yaushe zan saka wata mace ta yi maka girki? Ai ko da kuskure ba zan soma ba. Iyakar ta shara da wanke-wanke. Baka san girka mai gida abinci yana ƙara danƙon ƙauna ba? Oke, ki ce shi yasa kullum ƙaunata gare ki bata misaltuwa. Kamar yadda son ka bai taɓa ragewa a raina ba, sai dai ya ƙaru. Ya rike hannuwanta yana haɗa tsinin hancin shi da nata, har yana sumbatar bakinta. Da me zan biya halarcin sanki da ƙaunarki Hindu? Sai ta shafi kwantaccen gashin kanshi. Ka biya ni da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka yi mana haka ka biya ni, sai kuma ka zauna da ni ɗaya, babu batun haɗa ni da wata. Idan ka yi min haka ka biya ni, ba ma nan ba ko can lahira ka biya ni.
A nan za mu dakata a kashi na 29. Sai ku biyo mu a kashi na 30 domin jin yadda ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.